Arewa Zone Hausa TV, tashar al'umma. Kada ka manta ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora. Mun gode. Tunani kin tafi da shi akan kina kasa nutsuwa. Tunani kin tafi da shi akan kina kasa nutsuwa. Ganin ki da nayi zuciya ta kamu, shi so san bai ganin kama ku siffar mu, inda mun ki fita ta ko'ina a nuna mu. Hakan ya sa ni za mu je ga danginmu, inda rayi na zabi a kyale mu, don mun saba da ni da ke a so kuma mun shakuwa. Batu ne na soke ta tilo cikin zuciyata, idan har da ke mata a gare ni kin basirata. Cikin zuciyata ni ke zan kira jarumata, ido bai gani kunne bai ji akan gimbiyata. Yarda da aminci na a gare ki na sallamata, na yi miki so na gaskiya ki ce mahaɗi na rayuwa. Kin san so ne ya sa ni na ce ba zan bar ki ba, kuma ko da za min duka ba zan gudu ba. Tafiya in babu ke na ce ba zan yi ta ba, a cikin mata da na yi duba ke ce gaba. Kamar mu guda da ni da ke so ne sanadi da shakuwa. Kalaman so da ba kamar su zan saka, in yi su ga ke sarauniya marar tamka. Me kushe ki shi zan hada da 'yan doka, me san ya gama rabu da ke shi zai shaka. Saran auren muzarawa na tattaka, yarje min batu na aure da ke ɗaya zan yi rayuwa. Tunani kin tafi da shi akan kina kasa nutsuwa.